To assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, ya kuma soyayya mu barkamu da sake saduwa a wani shirinmu mai suna Ado Gwanja warrrr. Rikici ya barke a masana'antar Kannywood. Murja Ibrahim yar TikTok takan cewa ita bata yarda ba. To masoyan mu barkamu da sake saduwa. Kada ku manta subscribe to our channel. Kuma da subscribe ku danna mana alamar ƙararrawa domin sanar da ku sabin shirye-shirye mu zaran mu daura, especially idan ka kasance sabon zuwa ne. To kada ka manta ka mana subscribe. Haka zalika in kuma ka kasance already kana tare da mu, to ka mana like, ka mana comment domin karfafa mana gwiwa mu. Haka zalika kai share domin haɓakar YouTube channel namu mai suna MJ Hausa TV. Murja Ibrahim ta kasance shahararriya wacce take nuna bajintanta a duniyar TikTok tamu ta yau. Hakika duk wanda ya kasance na TikTok to fa ya santa, domin ta kasance yar TikTok. A kodayaushe rayuwarta a cikin 70% na rayuwarta yana kan TikTok. Mu dai ba mu san me take samu a wannan TikTok natan ba, sannan ba ma ce komai ba. Ta fito tana bayyana wa jama'a a TikTok akan cewa ita ba fa za ta yarda ba sai an biya ta wannan rigar nata da ta yaga akan wannan hawa kan wannan waka mai suna warrrr da ta yi. Ma'ana wanda jarumi shararre tauraron zamani limamin mata ma'ana Ado Gwanja. Hakika wannan bawan Allah ya cire sabon album a wannan shekaran, wanda wannan wakar tasa mai suna warrrr ta kasance waka ce ɗaukakkiya wacce ko da yaushe sai ga mata suna amfani da shi har ma da maza, domin an ji daɗin wannan wakar tasa sosai da sosai saboda ana yawaita hawa kan TikTok da wannan wakar. Haka zalika ana kwatanta yanayin rawarsa. To ita kuma Murja Ibrahim ta kasance yar TikTok, to fa dole ta yi wannan bidiyon. To ta tashi tana mamin na wannan bidiyon da ta zo wannan waje mai warrrr, ta yi warrrr kuma ta wargaje kayanta, ma'ana ta yi yaga kayanta wacce ta kasance ta ce ta sayi wannan kayan a babu ya kai kimanin naira 18,000. Shi yasa take ce musu ita fa ba yarda za ta yi ba, tunda akan wannan wakar ne to ita sai an biya ta. Haka zalika shi ma amarya shanawa ya fito ya gaya mata ta TikTok nata akan cewa kada ta damu ta tura da account number akan za a tura mata wannan kuɗin. To ta dai jira ta ji shiru, take cewa to fa amma shanawa ka ce fa zaka bani kuɗi kuma har yanzu shiru. To ni ba ma wannan ba na ma bukatan kuɗi ta account, na fi son cash hand to hand. Na ma rage 2,000 a zo ni a bani 16,000 domin ba yarda zan yi ba. Take cewa ita yanzu haka mata zo wanki ga ta wanke zani babu kaya, ga kuma kayan nan tana ji da shi sosai. To jarumi Ado Gwanja mu dai ba mu san me zai ce ba akan wannan maganar wannan baiwar Allah da ta yi a kansa. Muna nan muna masu jira, sannan masoyanmu hakika zaran mun ji kiris daga wannan abin da wannan baiwar Allah ta faɗa masa, to za mu sanar da ku nan take. Kada ku manta, domin haka ku mana subscribe idan ka kasance sabon zuwa ne. In kuma already ka san kana ciki, to ka mana like, ka mana comment. Haka zalika kai share domin haɓakar wani YouTube channel mai suna MJ Hausa TV. Ta ku ce baki ɗaya. Kada ku manta masoya.